Allah Sarina tana gida kuwa. Sarina gimbi. Kai waye da zaka dinga tambaya na Sarina? Waye kai? Masoyinta ne. An gaya maka mu iyayenta ba, iyayenta su ne masoyanta, kai masoyan banza waye kai da Allah? Ce daga gurin nan, Sarina ba ta nan. Ina Sarina ta ce? Na ce Sarina ba ta nan baka ji ba? Ka gaya min ina Sarina take. An ce ba ta nan, ba ta. Ka gaya min ina Sarina take. Babu shi a duniya Sarina. Ina ne zana je, ni Sarina babu kai. Wato yanzu Sarina ta tafi ta bari ni? Babu shi a tsawon shekara 3. Bana jin labarin Sarina. Yanzu ya zan yi da rayuwata? Allah ya bani kai. Zuciyata ta gama yankewa ce. Mu zauna ni da Dole ne kai. in shiga Kaduna neman Sarina. Mu mutuwa tare.